Assalamu alaikum da Allah idan kai sabo ne a wannan channel ɗin namu to ka daure ka danna mana subscribe. Yau zan yi mana bayani ne akan yadda za ka magance automatic download a cikin WhatsApp ɗinka. Sau da yawa za ka ga mutane suna ta complain cewa WhatsApp ɗinsu yana buɗe musu abu direct shi kaɗai, ko kuma lokacin da aka turo musu abu ba tare da sun yi niyyar downloading ɗinsa ba wannan abun zai yi downloading. Yau zan nuna mana hanyar da za mu magance wannan matsalar. Da farko idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka abin da za ka yi shine, yanzu haka ga mu nan a cikin WhatsApp ɗinmu, za ka shigo wannan sama wajen da aka sa alamar ɗigo-ɗigo guda uku nan, idan ka taɓa kamar haka. A nan ƙasa ga inda aka rubuta setting, za ka shiga wurin da aka rubuta setting, ga wajen da aka rubuta account ɗin nan. Idan ka shiga wannan wajen da aka rubuta account, abin da za ka yi a nan shine za ka shiga privacy ɗin nan. Lokacin da ka shiga wannan privacy ɗin, abin da za ka yi idan ka zo ka ba za ka shiga cikin privacy ba, za ka dawo baya, za ka shiga wannan wajen da aka rubuta storage and data ɗin nan. Idan ka shiga wannan wajen da aka rubuta storage and data, ga wajen nan da aka rubuta when using mobile data, idan kana amfani da data, idan ka zo ka tadda wannan wajen gaba ɗaya da makin a wayarka, yana nufin hoto zai sauka, audio zai sauka, sannan bidiyo zai sauka, sannan kuma document zai sauka. Idan ka taɓa wannan ka cire su gabaki ɗaya, to ba ruwanka da automatic download, sai abin da in an turo a cikin wayarka kai da kanka za ka iya saukewa. Sannan kuma idan kana connecting ɗin wifi na wata waya, idan shi ma nan wajen zai ce maka to zan sauke maka gabaki ɗaya, ka ga dama ka taɓa wannan wajen gaba ɗaya ka sauke shi lokacin da aka turo. In ka yi connecting ɗin wifi ma wannan abun ba zai sauka ba. To da Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyon namu to ka daure ka